shaidan ya ce lallai zan ɓatar da su aburan gaskiya da cusa musu waswasi, kuma na sa su sa rika dogon buri su ga cewa kamar ma ba za a mutu ba, ko kamar ma ba hisabi. Kaga mutum yana yin wani abu kamar ba hisabi, kamar ba za shi lahira ba. Yanzu ɗazu wata mace ta zo tana gaya mu in gaskiya ne wai mijinta da dukiyar marayu ‘ya'yanta a hannunta tana ta ajiye da su shekara da shekaru, sai ya sake ta. Bayan ya auro wata sai ya sake ta, da ya sake ta da kayan ɗakinta da dukiyar marayun nan duk sai ya kwashi gaba ɗaya. Ta aika masa ta ce to in ma ba zai bata, waliyanta suka ce ma ba zai bata kayan ɗakinta ba to ya bayar da dukiyar marayun mana. Ya ce wai shi bai san da waɗansu dukiyar marayu ba, ya kwashe ya batar. Abinda mutane suke yi hususan dangane da matan aure, ni dai ina ganin mutane suna yin wani abu wanda yake kamar ma ba musulmi ne su ba. Yanzu dan Allah dan annabi mutum ya sau mace da goyo da 'ya'ya, ka je ka kore ta, watakila tana da 'ya'ya 3 ko 4, sannan ka zo ka auro wata matar ka sa a ɗaki, ita kuma tana can gida tana ta fama da goyon ɗanka, kai ku kana nan kayi watsi da ita, ba za ka bata wani abin da za ta ci ba. Wanda ya yarda da Allah yake jin tsoron Allah ya keta haddin Allah irin wannan haƙƙin wani, misalin haƙƙin matar da ka kwanta da ita har kai mata ciki har ta hayayyafa, ka zo kana irin wannan mugun hali. To mutane su rika sanin cewa duk abin da Allah ya faɗa ba wasa yake da mutane ba, gaskiya yake faɗa. Wanda duk ya ɗau zalunci ba tare da tunanin Allah ba yake bin hanyar zulmu, to ya tabbaci hakika Ubangiji ba zai kyale shi ba.